Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokacin. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi bayani ne akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine zan yi bayani akan wannan app na Wilcash, wanda in ba ku manta ba kwanaki na taɓa kawo muku shi. Ana yin mining na coins nasu da kuma dai sauran abubuwa da ake yi a cikin wannan app ɗin. So abu na biyu kuma shine zan nuna mana yadda ake yin swapping a cikin wannan app ɗin, wanda a daidai wannan lokacin sun buɗe withdraw, duk wanda ya tara abin da ya tara a cikin app ɗin yanzu zai iya yin swapping nashi. Sannan kuma abu na uku shine zan nuna yadda mutum zai iya withdraw nashi zuwa kowace exchanger da yake bukata ya tura. Duk wacce exchanger da ita kake yin transaction na crypto. So abin da nake bukata da shi a gurinku shine ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin kallon yadda ake wannan swapping da withdraw a cikin wannan app mai suna Wilcash. So in kuka shiga nan za ku ga shiga ga abin da na samu, ga wajen exchange, ga kuma wallet, ga abin nan. So a nan gurin abin da za ku lura da shi shine idan za ku yi exchange kuma yadda shi BUSD yadda za ku iya tura zuwa Binance, sai kun shiga nan wajen, sai kun shiga nan exchange din nan. So kuka shiga exchange, idan wannan token din nasu ya kai naku da kuka samu ya kai minimum amount da ake exchange da shi, to za ku zo ku danna sai ku yi. So idan kun yi zai da ku nan a nan za ku shiga nan wajen swap din nan. To bayan kun shiga wajen swap, za ku zo za ku danna nan, za ku sa iya amount da kuke so ku yi swapping. So kuka danna shi, kuna danna swap zai muku swap shikenan. So daga nan kuma idan kana son ka yi swapping nashi, kana son ka mayar da shi zuwa cikin Binance naka, ka dan an sai yan canjin ka, sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna withdraw din nan, to sai ka zo nan gurin. Bayan ka zo sai ka shiga cikin Binance naka, ka je ka dauko BUSD wallet address naka. Bayan ka shiga cikin Binance naka kamar haka, sai ka zo ka danna wajen deposit haka. So bayan ka danna wajen deposit, gashi a nan gurin zaka zo ga deposit. So sai ka zo ka taba nan, sai ka sa BUSD gashi. So bayan ka taba shi haka, so gashi za ka ga akwai network da yake kan shi da yawa gasu nan. So amma sai ka lura, abinda zaka lura shine zaka duba ka gani nan Binance chain suka sa, yana nufin wannan Binance Smart Chain kenan zaka dauka, wannan BIP20 gashi. To bayan ka dauke shi haka, so zaka zo zaka yi copy shi haka. So bayan ka yi copy shi haka, sai ka zo da nan, sai ka danna nan paste. So bayan ka danna paste, sai ka taba nan, sai ka danna send verification code. Zai ji abin nan email da ka yi register kenan. So sai ka shiga cikin email naka, sai ka dauko wannan abin nan code din. So gashi nan kamar haka, gashi mun dauko code din, zamu koma zamu shiga cikin nan, sai mu dora wannan code din. To da mun dora shi haka, gashi haka, zamu yi paste nashi gashi, sai mu danna withdraw. Gashi yana processing, sai mu fita. Gashi nan sun sama ne yana under review. So yanzu bayan mun shigo cikin Binance namu haka kamar yadda kuke gani, sai mu je mu duba mu ga wai transaction ɗin da muka yi ya shigo ko bai shigo ba. Sai mu zo mu taɓa nan kan wallet. Sai idan muka zo muka taɓa nan kan wallet, za ku ga gashi abinda muka turo ɗin nan gashi ya shigo. Ta yaya za mu gane? Sai mu shiga nan support ɗin nan. Bayan mun shiga support, za ku ga abinda muka turo nan gashi nan BUSD ne shi muka turo, kuma gashi nan iya amount ɗin shi ne ya shigo. So yanda abin yake kenan, baya yi da wani wahala. So daga nan kuma mutum zai dauke shi, zai sayar da shi ne ko zai yi holding nashi, wannan kuma shi ya sani, jin ta matsayi mishi. Ina ma kowa fatan alheri da fatan nasara.